Ya Katsinawa na Dukku ɗakin kara, kunya aka san ku ba dai tsoro ba. Ina kira gare ku da ku fito maza da mata, manya da yara, birni da ƙauyuka, mu zaɓi baya goya marayu. Honorable, injiniya Nuriya mai alamar kayan marmari, wato NNPP. Injiniya Nura Khalil na da ingantaccen tanadi a ɓangaren tsaro. Don haka ba za a bar mu a baya ba wurin zaɓo jajirtacce a jihar mu ta Katsina. Mu ma mata ba za mu manta da gudunmawar injiniya Nura Khalil ba, domin kuwa yayi mun gani. Masu iya magana na cewa mai kaman zuwa ake aiki. Injiniya Nura Khalil ya zo mana da ƙudurorinsa kamar haka. Samarwa da matasa aikin yi. Tallafawa mata da ƙananan yara. Kuma yana da tanadi ta ɓangaren samawa matasa aikin yi. Inganta ilimi mai ɗorewa. Samar da ingantaccen lafiya. Tun kafin yanzu ya yi mun gani mun yarda. Ayyukan alkhairin da kuka saba yi tare da uwar ɗakinka wato Hajiya Farida Barau ke kira a gare ku, ku zo ku ci gaba. Don haka ba za mu kyale nagari mu ɗauki nagara ba. Domin ko ya tallafa wa mata da ƙananan yara 'yan gudun hijira da tallafi na naira miliyan 50. Ita ma Hajiya Farida Barau ba a barta a baya ba wajen taimakawa matasa da marayu, wato uwar gidanka. A don haka bai kamata a bar mu a baya ba ta ɓangaren zaɓo jajirtacce gogagge a jihar mu ta jihar Katsina. Ina 'yan uwana mata, mu ne guduman dukan ta'addanci ta hanyar amfani da katin zaɓenmu domin tabbatar da injiniya Nura Khalil a matsayin gwamnan jihar Katsina. Ƙarƙashin tutan jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Injiniya Nura Khalil naku ne, namu ne. Kamar yadda ya yi mun gani, mun gamsu. Injiniya Nura Khalil na mata ne da matasa da kuma yara. Injiniya Nura Khalil ba shi ba gararuma da haƙƙin talakawa. Tuni mun shirya, kuma ku shirya domin mu cicciɓa shi ya kai ga tudun mun tsira. Al'ummar jihar Katsina mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu zaɓi injiniya Nura Khalil a matsayin gwamnan jihar Katsina a tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari domin tabbatar da samun ingantaccen tsaro a jihar Katsina. Injiniya Nura Khalil namu ne, naku ne.